bago, bago ne bago. Lafiya kika ce da ni? Abin da yasa na ce ki tsaya. Ina son gaya miki ciki ne fa da ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah ga dan jika. Kuma so nake a zubar da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To babu me amfanin hada jini da barawo ni ba na son hada jini da shi ƙara a zubar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasiya. Barawo ba kika ce karki kuma. Karki zuba da kuma da ciki ban yadda ba. To kin taba ganin laifin wani ya shafi wani in haka din ne to ballan na ma ko ba haka bane ni ban yadda ba. To ko mahaifinki wallahi ba mu taba ja in ja da shi ba. Ballantana ke jika kuma ko ina na je ne magana in dai ne magana ne to kowaye yana saurara mu. Kice ki dubi ni kice za ki zuba ciki. Miliyan nawa in suke nema ba su samu ba. Ki Allah ya miki kyauta ya miki baiwa. Ikon Allah. Wato dai a takaice dai baki ji abin da nake faɗa ba. Har kin juye fuskan ki ma can. Ni ba zan ce komai ba. Ce ubangiji Allah ya miki albarka Allah ya shirye ki. Ba za ki hana min ganin dan jika ba. So dare daya gashi ya sace zuciya. So dare daya gashi ya faɗa zuciya. Ya zani faro soyayyar da ni ban zato ba. Yarinyar nan da za ta yi haƙuri da mijinta wallahi da na ji daɗi. Mutane munafukai ba a san zaman lafiya. Ku me yana ku a ciki? Me yana ku a ciki sai munafurci ko ku raba aure? Abinda Allah yake fishi da shi. Ni dai ban ji daɗin wannan abu ba yaran nan duk irin ɗawaini yadda ya da mu. Amma kuma a zo a ce an wallahi ni ban ji daɗi ba. Gaskiya haka. Ini abin da Allah ya yi ba yadda zan yi. Amma zan yi iya bakin kokari na an gani. Gaskiya ba zan so haka ba. Allah ya kara martaba. Allah ya kara nisan fara. Allah ya kara martaba. Allah ya taya ma. Allah ya taimaki gari. Allah ya kara nisan kwana. Akwai wani abu da yake daure mun kai. Har yanzu wannan lamarin yake. Ina so yanzu mu tattauna da mu samu mafita. Ina haka yake da a game da wannan malamin da aka tuno shi. Bahago suke cin na bahago. To ni ban gane ba. Ya mutum zai zo ya ce wai shi wa ruwan shi da mata. In sun gaida shi ya ki ansawa. To ba ruwanka da mata shikenan ko kana munafurtan mu ne ma a boye kake munduke. Kake ta'anna ɗinka ai ka jingina kai ba ruwanka da su. Watan rashi ka daɗe, ni ma wannan abu yana ban mamaki. Akwai wani maciji da ake kiran shi sari kutu. Ina fatan ka san sai wannan macijin. Ina ga bawon Allah nan yana wani aikata wani abu ne a goye mu wanda ba mu sani ba. In ba zai nemi mata maza dai nema kenan. To ai sai ta yi ai. Inda ba ruwan shi da mata shi kuma da ruwan shi da maza. To mu fa ba za mu yarda bari ba fa. Mutum ya zo garin mu a turo shi mata garin mu ya zo ya bata mana yara. Dan haka abin da nake so a sa ido Allah ka. To wai mu zai nuna bautar kasa ne wai? Bautar da muka yi na kasa ma yayi ne? To wai shekara nawa ma suke bautar? Watan ranka dade kuma kenan kun yi bautar kasa kenan. Ai muka yi bautar kasa. Mu da muka yi shekara kusan 15 muna bautar kasa da aiki. Ba kawai bautar kasar da take wannan yau in ka je ka kalli London yadda aka gina ta mu ne muka ake kusar duk waɗannan tsaunuka da kuke gani kewaye da mu
aikin Allah ta yawa ƙarar nisan kwana kai sarki wannan lamari wallahi ya sa na tuna wani aboki na da ya mutu a cikin ramin a karkuza a gasa na jikan maza Allah ya wuce ka Allah ya yawa a wajen wa kaso naman ne a wajen ajilo ka ta kaf kauyen nan babu wanda ya gata tsire irin tasa gaskiya a wajen dai ladi da ka sani wacce take nan dare ita ne kuma ta iya gasa masara kwarai da gaske ina ga kamar ruwa biyu ne namu kwarai ya haka kuma na kusa zuwa ai adalci ne da gani ina ga yana ta tafi da sauran lokaci in aka yanka mun saniya ai ana ci da muku na watan mai gani da buwan ne tun wancan lokacin da aka yi ga gulmaka da ta kasa aka yanka ta aka yi watan da a cikin ƙauyen nan kowa da kowa ya samu tun wani lokacin da ya baka sai da na gani a gaban ka hannun ka sai na tuna to ni kuma ba ai rabu na da nama tun lokacin da kasa ta kasa watan mai gari ina sha'awan cin nama ko a waje nake in naji ana cin tsire sai in ji sha'awa ta kama a rana ɗaya na kan yi noma da bugu 50 a cikin kuwa zai iya Bahago shi bai kula mata bago shi kan bai kula mata bago bago bai san damuwa bago daga makaranta sai gida tunani na yana karuwa wallahi ni gaskiya ina cikin damuwa Allah ya sani to ai dole ka shiga damuwa kai ba dan yawon nan ka leko can ka hango can ka mutune can ka zauna shiru a gida kai daga makaranta sai gida ni ko kaga zan fita in je can in hango can ina samun yan mata suna ɗebe mun kewa ina yin abin da nake so a lokacin da naga dama ba haka bane ina so ka dinga fahimtar wannan shi tsoron Allah ko wani abu ne daban duk inda kake Allah na nan kai tunanin cewa muna nan kauye kana zuwa kana aikata abin da ka so akwai sabon da aka tambaye shi aka ce menene tsoron Allah yace an tazkurallah wala tansa ka dinga tuna Allah a kodayaushe a ko ina kake kada ka manta shi wallahi dajin nan da kake shiga da yan matan nan Allah na ganin bin su da kake gona Allah na ganin ka ji tsoron Allah sai ka ji tsoron Allah sai to dan Allah Bahago sarkin garin ku nake jin tsoro ai na san da tsoron Allah kuma shi nake bautawa ai Allah ya san me yake ya halice mu maza da mata saboda haka in dama ta zo a dama Salim baka tsoron Allah ai tsoron Allah zai sa ka nisanci abin da kake kana tsoron shi kake zuwa baka tunanin a hanyar da kake zai iya kashe ka baka tunanin niyyar da kake sawa kan yaran garin nan zai iya kashe ka inda ka je ka buye zai iya kashe ka in ya ga dama ya bayyana ka duk duniya ta ranka wannan bautan kasar naka ya zama na banza dama an ce mu yan jami'a yan iska ne mutuwa ai da zuwa gidan yari da tafiya haji da me ma zan ce ma duk kira ne na ubangiji idan Allah ya kira ka dole ka amsa ba ka isa ka ce no ba kana ji na da kyau dan haka ko kai ko kar kai zaman gida ya kama ka yanzu ma ka ga tafiya ta bari na shiga na shirya dama ai Allah ya riga ya faɗa yayi sai ka tayi ka aikata abin da kaga dama ka so ko ba haka ba dan Allah ni dai abin da yake so in ga ma ka fito mun da goiba nan ka baka tafi iskancin ka to kaga irinta yanzu inda a ce kana kula mata ba sa ma wannan zargin ba yanzu gashi ta kai ta kawo ana zargin wai maza kake bi kai da ma ka samu dama
ni fa da nake bibiyan su inda ni ne da damar ka wallahi da sun ga aika to amma kai gudu wa daman kake dan Allah dan annabi ka biye musu kawai mu zuba harka a garin nan mutum. Salim, abin da nake so ka fahimta shi ne na gode wa Allah ya haɗe daga cikin jarabawa da Allah ya mu a rayuwa ko ba haka ba. Allah subhanahu wa ta'ala cewa yake a cikin alkurani mai girma wala taqrabu zina ku nisance ta, an ce a nisance ta kana mu'amala da mata menene riba. Sannan mutanen nan su zo suna dangana ni da wani mummunan laifi wanda inda ma zinan nake da yafi min alkhairi a ce ni ina aikata abin da mutanen annabi Lutu suke aikata, wanda Allah subhanahu wata'ala yayi fishi ya turo mala'iku suka dauki wannan ganin suka kifa shi. Yaya za a ce mutum yana aikata wannan laifin zai zama to mai nasara a rayuwa? Wallahi babu nasara. Duk abin da zamu yi tsoron Allah ko da ke ba zan yi fishi ba, na san jarabawa ce daga ubangiji, kas su gaba na magana Allah ne ya jarabce ni haka ko ba haka ba. Kaga na daya abin da ya faru da ni ya zama alkhairi a gare ni. Salim ba dabara ta bace, Allah yana so na shi yasa sai ya nisanta ni da mu'amala da mata domin kan na fada cikin zina. To amma abin da nake son ka gane Allah yana son ka kuma su ma matan suna son ka, to ni su so ni mana kai har ma ce mun fa suke wai kafi ni kyau ni da ma nake bibiyansa saboda sun ga dan karan hancinka. Salim, kada ka dauki wannan abin daga cikin komai. Shi daman sha'ani na shedan a lokacin da kake nisantar abu to a lokacin yake kuso maka da wannan abin kusa, a lokacin kuma da kake kusanta abin domin ya riga ya rinjaye ka sai baka ka taba halaka. Shi yasa kaga kai bisu namu da kaga wannan jarabawa ce kamar yadda na ga maka. Ni ina da yakinin cewa zan zama wani abu ne a rayuwa, shi yasa Allah yake jarabta ta da haka na manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana kan imani ko yace an tu'minu billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Manzo Allah bai tsaya anan ba sai ce an tu'minu bi qadrihi khairihi wa sharrihi. Kaga wannan na imani kaddara nan da Allah ya dora mu diddade sharri ce amma insha Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan musiba ta same ka me zaka ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa khlif li khairin minha. In Allah ya sai alkhairi ya same ni a rayuwa. Allahu akbar. Shikenan tunda haka ka zaba ba ruwa na tafi. Bahago bai san takura bago. Dama ashe ya Amu alaikum salam. Na san ki daure ki gane ba. Baba ga ta nan. Wannan ita ce ta zo ta gaya min halayen Jamil gaba ɗaya. Wannan kin gi kyan maciji. Ke aure abin da ake kokarin a hada ke ku kokari kike ki dace ki raba. Shi yasa kika tsara su miji. Ga ki da kyau amma baki samu miji ba. Ita ta samu mijinta ya rike ta amana kin zo zaki datse. To Allah ya fiki. Ya dole ba ki kakada mu. Ki kakada mu mana tunda wanda yake nema yayi sako ya kashe aure ba dole ki kakada mun jiki ba. Bayan ɗani ke tare da shi ko aikin ga ƙarshen so kenan. Ita ne dai zan ce shi aka fara soyayya amma ni mun dade ai. Amma ni kin ban mamaki. Bari in kira dan albarka. Wanda maganar shi baya ƙarya, mai alkhairi. Bari zaki zo ki maimaita abin da kika faɗa, ki faɗa a gaban shi muje. Wallahi idan wannan magana ya tabbata cikin da ke ciki na cire shi zai dan wallahi ba zan haɗa jini da ɗan daba ɗan iska mai mugun hali irin wannan ta ina in ba dan rashin sani ba mutum ya auri ɓarawo ɗan fashi mai tara mutane a hanya ko ya kashe ko ya yanka. Ke baki ga yaron bane? Ko dan baki kare mai kallo sosai bane? Ai kina ganin shi kin ga kallon ubansa. Hasken nan da hancin kuma iri ɗaya ne. Amma ina tunanin wannan mugun shi ya kashe min ɗana.
Jamil ni kamara? Na mare ki kuma na gaya miki cewa duk lokacin da kika kashe min aure wallahi tallahi sai na kashe ki. Wai me kuke so ku sani ne? Ɗana ne kuma ni na haife sa, ni ungurmin ɗan fashi ne. Ina dai wannan ce karuwa ta ce da muka yi zaman dadiro da ita muka gama kuma na sallame ta. Binciken me kike yi? Ina kina bincike ne akan ɗana ne. Sai me kuma in akwai abin da kike so wani na ƙarin bayani ina so ki mun ƙara miki bayani kuma ina so in gaya miki cewa wallahi tallahi kar ku yi saken ku koma ruwa. Na yi da dama na ce na dina mai hali baya canja halinsa, kar ku sa in koma. Amma ka bani mamaki wallahi Jamil, ka bani mamaki wallahi ban yi tsammanin ka haka ba. Ana tsammanin wuta a makera sai aka same ta a masaka. Ashe kai ne kungurmin barawon da ka cutar min da jika? Ka zo ka lilliɓe kwata ruwa sama garau garau ƙasa kwata. Ba na faɗa kuna ganin ƙarya bane yanzu ka Baba ni kai ne. Amma abin da nake so ki sani duk abin da kunnuwanki suka gaya miki baba gaskiya ne. To abin da nake so ki sani shine wallahi tallahi kar ku so in koma ruwa. Kuma abin da nake so ki sani shine ciki na jikin yarki wallahi tallahi kar a mun wasa da ɗana, saboda in aka mun wasa da shi wallahi zan ɗau mummunan mataki. San zuciya ne, in ba san zuciya ba akan me isa ba ku yi bincike ba kuka ɗauke ta kuka bani. Sai yanzu da nake santa na yi alkawari na daina kuma ba na yi ban sake yi ba tun lokacin da na aure ta. Sai a yanzu ne kuma za ku ce za ku raba ni da ita. To ku sani za ku raba ni da ita, amma wallahi tallahi za ku raba ni da ita in kun san wata ai ba ku san wata ba. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai bincike in kuma yayi yawa. Shi isa ba mu yi bincike ba ka zo mana a baibai. Ba na faɗa miki ba ai lokacin da na gaya miki kin yadda da magana ta kika yanzu gashi da ya gaya miki ai kiyaye yadda ai. Saboda haka baba kar wani abu ya samu abin da yake cikin ta, wani abu ya same shi zan dauki mataki saboda ni furfura ba ta hana daukar mataki. Wallahi na rantse da Allah ba abin da zai hana ni zubar da wannan cikin, kuma zamani da kai har abada ya kare, ba zan ƙara zama da kai ba. To shikenan ki zubar ni kuma in dauki mataki. Asiya wanda ki ja mata kai. Ka gani ko? Kaga abin da ka janwo min da wannan da kake gani bakan munafuka. Dariya kike ku, kin ga abin da kika janyo ko? Wallahi tallahi bari in je in gama wannan aikin zan dawo kanki. Na san ki daure ki gane batuna soyayya.